Munafik, hai. To in gaya ma ina da ƙwarewar wanda zan kare aina daga makircinka. Aka iya ba. Wani garin ai ya fi gaban ku. Can't you see me? Take a look at me. Me ke faruwa ne haka ne? Hajiya ta mamashi. Wannan gadin ne. Ne ina gaya mai ne. Kai ya ƙara shigo a gidan nan. Ya ga dinka shigo mutane irin wannan wuri sai. Wannan shine fa baristan da muka dauka da zai tsaya mana a gaban kotu. Barista. Hajiya. Ka yi haƙuri don Allah. Shi ma yana nashi ƙoƙarin ne ya ga al'amuran nan sun yi settling. To idan ya ga irin haka ka san dole shi ma ba zai ji daɗi ba don Allah ka yi haƙuri. Amma ya kamata yana da alman bakinsa. Ka yi haƙuri. Ni wannan ma sai slap my face. In kwana in tashi in raba dare ina ta ƙoƙarin yadda zan bullo dan uwana ya fito. Amma kawai ki dinga kawo this kind of personalities into this house. What can you offer? Which school did you go up in? Show me your credentials, man. Bring it on. Who are you talking to? I'm talking to a young man that is not competent, a barrister. We'll see that in the court of law. Yeah, we will. You're not competent. I better go. Just go. I am sorry. Yeah. Kai me gaji dan ka tsara barin shi shigo gidan nan a bakin aikin ka. Ki biya mu. Ana so ka gane cewa duk yadda kake ɗaukar wannan abin ya wuce haka. Kai ba lauya ba, da kace za ka yi aikin lauya, ai bai yiwuwa. Ya kamata a ce ka dinga fahimtar abin da nake nufi mana. Sannan ka duba ka ga kusancin shi da yake wurin aiki. Duk da haka suka umartani da cewa sai na ɗauki lauya. Ya kamata ka dinga duba gani su ma tsoro suke ji tsohon bakin su wani abu ya zo ya biyo baya. Kin kyauta. Kin kyauta. Na yi miki alkawari ni tujja ba zan ƙara tsoro baki a al'amuran da ya dangance ku ba. Laifina ne da na je bikin da ba gayyace ni ba. Police officer, why is my client still on handcuff? Gaskiya haka ya kamata a gan shi. To ai kun ƙarya doka. Saboda yana hannun hukumar 'yan sanda. To bai ina zan samu tafiya. I have to treat you right. Okay. Excuse me please. Alhaji Kana. Ka san ba a ɓoye likita cuta. Duk wanda ya ɓoye likita cuta to fa shi ma cuta za ta ɓoye shi. Matuƙar zan samu damar jin gaskiya daga bakinka to ni kuma na yi ma alkawari sai na fadda kai daga cikin wannan ukuban. Amma saɓanin hakan jalala ce babba. Ni Allah bai halicci saboda in yi wa wani abin halittarsa ƙarya ba. Da zan yi ƙarya da tun a baya na ƙarya. Ba abin da na sani game da wannan jaririn ba kuma abin da na sani game da kisan jarirai. Iya gaskiya ta kenan. Ka san aikacin laifi ɗabi'a ce ta zuciya za ta sa gangan jiki aikata laifi da ba so ta aikata ba. Ni mutum ne. And whatever it is, I am not above committing an offense. Ina roƙon Allah ya kare zuciyata daga irin wannan san zuciya da kai magana akai. Ya gaskiya ta ragaya ma ba abin da na sani game da zancen jaririn. Gaskiya ne. I will do my best with all that comes out from your lips to fight for justice and get your freedom. Barrister, a point of correction. It is not all that comes out from my lips, but all that is the truth between my heart and my God.
Fanne? Oh, bai bacci da takalmi. Bacci da takalmi. Ke. Fanne? Fanne? Ke. Fanne? Ke fanne? Biki san ɗakin yayanki bane ni da kokaran kaina ba fa ya shigo ɗakin nan nayi ba kuma sai ki zo nan ki kwanciyar ki ha ba fanni to ni yanzu duk ma ba ma wannan ba fanni ya kamata a ce kin yi hankali yanzu ki duba fa halin da nake ciki da mahaifiyarki da kuma ɗan uwanki amma a ce duk wannan abun ba su dame ki ba matsalan kenan ya zama daga ni sai mahaifiyarki za mu yi ta fi sabilillahi sannan a ce wai tun jiya ba za ki falka ba sai karfe 2 ba sallah ba salati kin kyauta ma rayuwanki kenan ke wai ba miki ina bacci ana tashi na ko kuma in ce yaushe kina kika zama yasa ido ko munafuka ni ko yaushe kika yi adoptin wannan banzan ideology na bahaushe kin ga idan ma kin ɗauki makamin yaƙi da rayuwa ta ni gara ki aji tun wuri saboda da dama irin ki sun zama firzinin wurin yaƙi da rayuwa ta kin gani excuse me fanni Allah ya sababa to ba komi barista ka yi duk abin da ya dace ina goyon bayan ka 100%. to yayi na gode kwarai to na gode wake ce nan ni ce so ban sani ba ko zaki ara mun waya ki an mun flash ne da wata lamba kuma ban gane ba okay ba komai no ba komai yanzu da muka idar da waya da barista ke gaya min cewa insha Allahu mun kusa samun belin ɗin kana sannan yana gaya min za a tura maganan kotu gaskiya na farin ciki barista yana aikin sa sosai hello guda ma kai
uwar gida me ya faru ne haka kike kuka kina zubar da hawayenki? Wannan barista ne da yake handala ɗinkin sannan shi ne aka sa mai guba ya mutu, kuma wai abin mamakin wurin cin abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai duniya, kai! Wai duniya ina za ta da muni? A ce dan adam, ran dan adam ba ɗauke shi a bakin komai ba. Tamkaran kiyashi. Na ji wani labari ne cewa ko wani barista da ya takura a ogan kwarai na kokari ya bada belin ka ana ko so kakka barin haka ya faru. Duk yadda za a yi, let him remain there and no be money, I will give it to you. Just abin nan. Young woman, what is wrong with you? My problem with you is you lack manners, mannerisms. You don't have them. That's part of your business. Wannan duk kun shafa. Hello, Cobra. Abin da nake so da kai ka gaggauta tura min kana fagen alkiyama. Kachiko, I'll pay you. I will take care of you. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle yarinyar nan ba karamar shedaniya bace ki. Dan tsabar cika da kika yi da annamimanci, ki zo ki shige mun bandaki, ga zarnin fitsari, ga warin kashi, ga karnin dato, amma duk kika jure dan kawai kika sirrina. Ina da ita jihadi dan neman tsira da mutuncin kaina tare da rufawa kaina asiri. Duk dan kar a ci, duk dan kada a ci na zama daga cikin kaskantaccen bayi, amma sai da kika gano ni. To ki gaggauta tuba tun kafin mutuwa ta zo miki, domin Allah baya son mutum mai gurbi mai shishigi. Shiki ya mu ina yarinyar nan ne ka gani daga gidan umma nake, kuma yake ce min yayanta idan zan dawo yau da Allah in dawo da ita. Da kina fita ta fita. Ko ke zama yau kin san da shudu tare da na kama ta. Ya fi shi is going dark, she's going crazy. To ni ya zan yi sai dai Allah ya shirya kawai, bari in sauri in je in kai mai kan rana ta yi. Kai mishi abinci. Sabon da nake so da ke zami yarjejeniya ne a riki. Idan kika ci amana ta, to kima zan bar ki da mai duka. Kina so ki ci amma alkhairi ko yayin ki amma alkhairi ina saba mu ina shi saka masa da shi. It's not like that. But you have to understand. Ni ma na wani ki nema a hannunsa. Wani abin ya nake neman hannunsa kuma arzikin da yake nasa in ke ba za ki so ba za ki so zuciya ba. Ya kamata ki gane in ya dace ba da shi ba. Na tashi wajen yarjejeniya. Stand up. Stand up. Stand up. Tujja! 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 Ah!
ai da cikin zai tafi. A'a ni ma da Musa yake ce mu yarinyar nan bata fita ba tana ciki. Ha ke maganar sai mai gadi ya ji ya shaya kwayar sai na ga miki wannan tana cikin da ba ki ganta. To ni ma duk abin ya faru. Da rana is stupid is mad ai. Ne yanzu. Ha a ina nake ji kamar ana buga kofa. Ayyo ne ma ba za ki ci ba yanzu ba da mana ne. Kuma abin da kika aikata ai kwaran kwatsa kan na tsama wallahi sai ta fara. Me nayi? Mijinki yana kwalle. Kin ban breakfast. Butter, bread, chips, mun ci mun koshi. Ki dauka ki kai mishi kina ta bulin bituwa. Ni wallahi ka ba. A ya shi ne da ni da ji ha ko na da. Wallahi wa inna ilaihi raji'un.